yanzu wadda zai yi kidnapping wani irin razana mutum ne bai su suna ganin kamar za su kai labari. Ku ɗauki mutum a cikin iyalansa da 'ya'yansa. Duk ran da aka ɗauki wani da sunan kidnapping har ran da za a sako shi uwarsa bata isa ta yi bacci ba. Haka ne ko ba haka? Wai kuna neman duniya da wannan hanya? Kuna neman duniya da wannan hanya? Ku sa 'ya'yansa a cikin damuwa, ku sa iyayensa a cikin damuwa. Akwai wadda aka ɗauke shi damuwan da bakin cikin kafin a sako shi bakin cikin ya kashe uwarsa. Annabi ya ce in ka nuna ɗan uwanka da makami, mala'iku za su dinga tsine maka albarka. To ina kuma makamin ba da wasa bane, don wannan annabi yana maganan da wasa ne. Kuma da ya ce ko da uwarku ɗaya ubanku ɗaya, yana nuna maka ai wadda ya fi kowa kusanci da kai kenan ko? Ma'anan ko da uwa ɗaya uba ɗaya wai an san ba da gaske kake batun da ɗan uwanka ne. Jama'a mun fahimta? To ina wadda ka ɗaga makamin ka tsare shi kuma da gaske kake, kamar ba ku da Allah, ba ku tunanin tsayuwa a gaban Allah, ku fitini al'ummarku, ku fitini jama'arku. Kuna da Allah, an aiko muku da manzo akan abin duniya, kudin da ba zai taimake ku ba. Abinda mutanen mu suka gagara ganewa ne. Ita dukiya albarkarta daban, tsuran kudin daban. Har yanzu mutanen mu sun gagara gane wannan. Shi Allah in zai baka arziki mai kyau, full package yake baka, da dukiyar da duk abin da ka hada. Yanzu idan ka shuka dawa ko masara, in zai fito, kai ai dawa kawai ka shuka ko kwayan masara ka shuka, amma zai fito da totuwa ko zai fito da bawo ko zai fito da karan. In Allah zai azurta ka, yakan baka full package ne na abu, amma idan na haram ne, tsuran abun zai miyar maka, saboda haka ba zai taba amfani ba. In Allah zai baka ɗa mai albarka, yakan haɗo ɗan ne da biyayya da komai, ba tsuran ɗa zai baka ba. Wa'annan kuɗaɗen wallahi ko miliyan 100 aka baka kai kaɗanka a kidnapping, wallahi ba zai rufa ma asiri ba, sai dai ya ƙara tona maka asiri. Ba zai biya bukata ba, wallahi ba zai biya bukata ba. Kidnapping kai ba, ko ta wata hanya na rashin gaskiya ka samu kuɗin, wallahi sai dai su baka wahala. Waɗannan da suke kidnapping, Malam Salim yake gaya mu wata yarinya da aka sace ta, suna waya da iyayenta. Malam Salim ya ce duk lokacin da za su sake magana da su, yana so ya yi magana da su masu kidnapping. Baki da baki yake gaya mun yadda suka. Ya ce mishi malam, ya ce mishi yanzu kai baka tunanin duk daren daɗewa da ku haɗu da Allah. Ya ce yarinyar nan tana hannunku, ka kalli yanzu yadda rayuwarta yake. Yanzu ya kamata kana musulmi, kai ba muharraminta ba, yarinya budurwa, ku je ku rike ta a tsakani. Ka san irin halin da mahaifiyarta da mahaifinta suke ciki. Miliyoyin da kake magana a baka, wani kai ka san irin rayuwar da iyayenta suke yi, ta ina da su nemi wannan kudin su ba. Sai ya ce mishi malam wallahi, ya ce inda ni na kama yarinyan, ya ce wallahi da na suke ta yanzu. Ya ce amma ni ma saranta na yi, na rantse muku da Allah. Ai yanzu kidnapping din masu rike yaran daban, masu sata, in aka saci mutum to akwai wadda za a je sai a sarar musu su kuma su rike, waɗannan kuma a sallame su su tafi. Yanzu al'umma wallahi ma abin da yake faruwa, abin da ya gaya miki, ya ce mishi in na sake ta dan yi asara, don tsara na yi. Ya ce da ni na kama ta da na sake ta.
wannan al'umma malam. Ka kama ɗan uwanka ka je ka sarar da shi musulmi. To haka ne, kar ka ɗauka wani abu ne, waɗansu matasa ne a anguwa ko wani abu da su faki mutum kawai sai su kama ka, su kuma waɗanda da su rike in an miƙa musu shi kenan, su da su rike su sallami su wa'in. Saboda ka wajen kama kan ba za ka ji wani harbe-harbe ko wani abu. To wai yau an kai ma ba ma kidnapping din ba, kidnapping din ma da a yi kidnapping din ne a je a sarar da mutum a tsakanin wannan al'umma. Allah ya ce fa asbaha min al-khasirin, sai wayi gari a cikin asararru. Yayi asara, yayi asara.